Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Game da topic ɗin da muka yi magana a kai, masturbation. Masturbation wata hanya ce wanda samari da kuma 'yan mata suke amfani da shi domin biyan bukatunsu, wato sexual pleasure, ta hanyar amfani da wasu roba da kuma hannaye. Masturbation is very bad act. Yana da matukar illa ga lafiyanka ga lafiyanki idan kina yi ko kana yi. Masturbation baya da kyau a addinin musulunci, saboda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta siffofi na muminai a cikin suratul mumin da ke alqur'ani mai girma, a ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman iftagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, verses 5, 6, 7 a cikin suratul mumin. Allah ya yi magana kan cewa wa'anda suke kiyaye al'auransu suna amfani da al'auransu ne kawai ta hanyar saduwa da matayensu da kuma wa'anda suka ciwo a yaƙi ko kuma kwarkwara zance ko? Na'am. So ya haramta. Sannan koma bayan addinin musulunci, shi wannan masturbation din tun da ka ji an faɗa a cikin alkur'ani iya hanyoyin da ya kamata ka yi amfani da al'aurarka, zai koma cikin istimina'i, wato ya baya da kyau a takaice. Sannan bayan haka, shi wannan masturbation din yana da matsala a rayuwarka. Matsala na farko shine idan ka fara shi ba za ka iya dainawa ba. Na biyu, ko da ka yi aure ba za ka iya dainawa ba. Sannan masturbation ya kawo rabe-raben aure, lalacewan aure iri daban-daban a faɗin duniya baki ɗaya. Sannan wannan masturbation din yana da illa ta yadda zai illata rayuwanka mentally and physically. Yakan jawowa memory weakness, sannan yana jawowa quick ejaculation, yakan jawo slow erection ko kuma soft erection, yana lalatawa namiji al'aura kamar a fannin namiji kenan, da kuma mata su ma suna da nasu. Sannan shi wannan masturbation din yakan kawowa ciwo na ido, sannan yakan kawowa matsaloli da yawa. Sannan yawar fitar da cement da kake yi a jikinka yakan kawowa matsala ta hanta, wanda yakan iya, it will like increase the level of hormone that affects the metabolic rate negatively. So masturbation ba shi da kyau gaba daya, ka daina ya fi maka. Zan yi bidiyo akan hanyoyin da zaka bi ka daina masturbation idan kana yi ko idan kina yi. Sannan insha Allahu in dai zaki bi wannan hanya, bi iznillahi komai zai zama daidai. Wait for my second video. Wassalamu alaikum. Thank you very much for listening.